Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, kuna tare da Musa Abdullahi mai sana'a. Ina wa masoyana na faɗin duk duniyan nan fatan alkhairi a kodayaushe masu kallon fina-finanmu musamman kunnen ƙashi da malamin mata. Saboda haka kuma ga wani sabo da zai zuwa muku mai suna ke magajiya ya ne, wanda za mu rinka ɗora muku shi duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare a mai sana'a Bakwai. Sannan kuma za ku rinka kallonsa a mai sana'a Kano TV. Bayan haka kuma 'yan downloading masu tura mana fina-finai a cikin kwamfutarsu suna siyarwa musamman masu tuttura mutane. Ba mu hana ku ba domin me mu gudu tare mu tsira tare. In har kun yadda ku abokanan sana'ar mu ne kuma kun yadda da wannan sana'a ce, kar mu je mu tarar da kwamfutarka kana tura mana fina-finai musamman kunnen ƙashi season 4. Ga kuma malamin mata season 3, ga kuma ke magajiya ya ne wanda za mu rinka ɗora muku shi kuma ranar Laraba da misalin karfe 9 na dare. Ku tabbatar kowanne a cikin kwamfutarsa ya mallaki wannan fasta. Kada mutum ya je ya rinka tura mana fina-finanmu ba tare da wannan fastoci ba. Muna sanar muku ne domin me mu fita haƙƙinku, kar ku ga ba a kyauta muku ba. Mun gode sosai. Kamar yadda ciyaman ya yi bayani, wannan gargaɗi ne daga masu sana'ar downloading wayanda suke sawa a kwamfuta suke turawa ake ba su kuɗi. To muna gargaɗin ku kuma ku siya ku ba mu kuɗi, saboda sai kun siya shine gobe za mu samu mu yi wani. Kuma muna da matsala da mutane na wajen Kano, inda ba Kano ba kenan, sauran jihohi. Wasu jihohin da yawa ba sa siyan kayanmu. To gargaɗin da muke muku shine ku daure ku sayi wa'annan fastocin saboda mu zauna lafiya ba tare da sai an zo an kama wani ba. Akwai wurare da yawa na jihohin Najeriya da muke da wakilai, misali wakilai wayanda muke kasuwanci da su, suka san mu suke siyan kayan mu. To ku tuntuɓe su don ku samu wayannan fastoci a gurin su. Ke magajiya ya ne kunnen ƙashi season 4, malamin mata season 3. Ku daure ku siya don a zauna lafiya, abu doka a zauna lafiya. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Sannan bayan haka masoyanmu ina muku fatan alkhairi kuma ina ganin sakonninku. Na gode sosai. Kuma sannan in kuna son fina-finanmu su rinka zuwan muku a wayoyinku musamman wanda yake kalla a YouTube, sai ku danna mana ƙararrawa sannan kuma ku yi mana like. Duk kuma wani sakonni idan kuka yi yana zuwan mana. Mun gode, mun gode. Shi dan magajiya, dan magajiya ya ne, dan magajiya waya ne. Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali. Dan magajiya sada shi da kotu, in ya ki ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ki ku mamake shi. Dan magajiya kai ne, dan magajiya gashi na, dan magajiya daga ma'asa, dan magajiya gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa. Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah. Shirya mana dan magajiya. Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah. Shirya mana dan magajiya. Ya Allah Ya Allah Ya Allah. Shirya mana dan magajiya. Ya Allah shirya mana dan magajiya. Ya Allah shirya mana
mana dan magajiya. Ya Allah shirya mana dan magajiya. Ya Allah shirya mana dan magajiya. Ya Allah shirya mana dan Garba, ka san me? Wani fa ko damuna ta yi, ka ga yace banya ta yi. Kalli dan Allah wake masara duk sun ga ruwa da muke samu. Akai wannan damuna ai sai mu gode wa Allah. Shine kawai. Masha Allah. Billahi allazi bana dai za a samu alheri. Sosai kuwa. Wallahi kuwa. Kana gani ruwa Kai, kwana uku ba ai. Garba. Akwai matsala fa. Me ke faruwa? Billahi allazi ciki na. Ai kai ka ji matsalaka kai ko da yaushe muka zo aikin gonan nan sai ka ce cikin ka ce kanka yana ciwo kai kullun a kake. To Garba mun da abinka idan mutum ya ci me zai yi? Gaskiya sai a je a yi bayan gida. To ka gani. To shikenan ni da yanzu ba za in fara aikin nan. To yayi. Kun ka dawo. Yanzu ni ma zan dawo ai ba daɗewa zan ba. Ba daɗewa zan. To shi in banda abun Garba in an ci ai kashi yake yi in na ga dama ma wallahi tallahi gonan ma ba zan koma ba uzuri na zan tafi ha ba. Inna lillahi wa inna ilaihi kawai jarirai guda kai ina Garba jarirai guda la Garba! Jariri! Da su jarire ne! Guda biyu a can aka yadda su! A can jariri! Kai! La barkin mace manayya ka ne ba zai kashe ba. Soyayya ruwan zuma ce in ka sha ka ba masoyi. Ni fa wuyata da duniya tana ɗauka tana ajewa. In ke ka ɗauke mu duniya sai ka aje mu sannu-sannu. Soyayya ruwan zuma ce in ka sha ka ba masoyi. Kai, ɗan talle, wa me kame da cikin gidan nan ne? Ka shigo kana waka sai ka ce nan an gaya maka nan bariki ne? Da za ka shigo cikin gida kana mana waka? Ashe baka da kunya baka da mutunci? Rashin kunya taka ta kawo haka? In fita kenan. Wa ya gayyato ka dama? Allahu Allahu Allah Allahu Allah shirya mana dan Magajiya a ɗakin malam zan kwana. Ai baka isa ba idan ban ɗauko muciya na mun muka maka ba in ga rashin kunyar taka. To ai shikenan tafi nono fari. Dama zaman duniya ai na riga na yadda da mutuwa na san duk mai rai mamaci ne. Ba sai in bari ba kawai ki kashe ni in kika kashe ni ka gani duk zinubai na heki lode. Ai ni ba kashe ka zan yi ba. Duka zan maka na tashi ka sha gishiri. Wallahi. Wallahi malam zai shigo gidan nan zan ko gaya masa. Ko a gaya buzu ba? ya Allah shirya mana dan magajiya. Ya Allah shirya mana dan magajiya. Ka kyauta. Baushe, sannun ku dai, ina gajiya, ya gida, madalla. Sannun ku da hutawa. Yawa, san da zuwa.
Za mu ko suna ko me? To neman abinci muka fito. A ban gane neman abinci ba. Sai kuma a zo mun kofar gida a zauna a zure mun. To ai fa kai kanka ma ai farin cikin ka ne. Ka zo a tadda kofar gidanka ana neman abinci. Kaga ya daɗi amma ka zo ka tadda kofar gida kamar ana ba kowa ai ba daɗi. Gaskiya ne Bauchi. Saboda haka. Gaskiya ne Bauchi. Wallahi kuwa. To ba wani problem. Ya. Bismillah Allah. A'a, ‘ya'yan baba, dawo daga gona? Nan gidan taskatare. Ye? Kwarai ko. Allah Bauchi. Allah ko. Da yamma Allah ya kai mu akwai ta ƙara yi. Cau. Ina fito. To, na fito lafiya. To, rataye fatanyar anan ko? To, maza a tafi. Shige can ka je ka ebi ruwa kai wanka. Shige can. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yanzu dan Allah dan annabi malam abin da kake yi yayi daidai kenan. Kamar akai. Tun sassafe ka ebi yara ka tafi da su gona ba zuwa makaranta saboda Allah yanzu kai daidai kenan ilimi fa yana da amfani. Sai yanzu ka dawo gidan nan da yaran nan. Ka amma ke ban sama ke wawuya bace sai yau wallahi. Ka ce goyon goro can mai. Goyon goro ce ila maki ai dama. In ban da haka mu haka muka tashi zuwa gona. So ki a ɗebe yara a kai su binni yaro ya koyi sata a mugun zare. Daga 80 ya rubuta biliyan ya saci biliyan 8 ko biliyan 80 ina zai sa kansa a lahira. Ni dan Allah da ban haifi barayi ba amma ilimi yana da amfani. In ka kai su gona sun yi aikin gona karfe 7 ko 8 ka zo ka kai su makaranta gaskiya ilimi shine a rayuwa. Wallahi ni yaro na gona zai idan ya koyi sata shege nake. Su je su koyi sata da mugun zare. Yaro da kibiro ya rubuta biliyan 80. Gaskiya wannan dai ba ɗabi'a ba ce. Biliyan 80 isa ta ran lahira marayu su biyo ka suna tsine ma. Marayu kuma? Mai mutu to biliyan 80 ina zai kai ubansa a duniya a lahira. Ina zai kai ubansa a lahira. Ni dai wannan dai gaskiya ban yarda da wannan tsarin naka ba. Amma dai ba zagi na kake ba, na ga gaigaye kake yi. Amma kin san dai ba addu'a nake ba ko? Zagin kake kenan. Ai abin da ake siya abin da isa aka ce Boko Haram. Ai akan wani sai Boko Haramun ne wallahi. Ka gama firamare, ka gama secondary, ka je university. Karshe ka zo ka rungun ubar sata ta miliyoyin naira kamar biliyan 80. Wannan abin na kona mun zuciya. Yanzu kai a lahira sai da kai a ce sai ka yi kashin biliyan 80. Ai sai ka nufi aljanna ce to wai kai lafiya kake mala? Ban gane lafiya ba za ke ba yanda kika san kafira ka kike. Aka ce ma ita ce maka kafirta ne. Ya farko musulunci kika zo karɓar musulunci a hannunki sai an shirya. Ita gaskiya ba za faɗa ba ko ka so kike yi ta zama kamar wa? Ita ma da ta je binnin ba aikin banza ta je yi ba. Na ji ana maganar binni kar dai a ce da ni kake. Ba fa da ke ake ba. Da wa kake to? Wa kake zagi? Wallahi mai gida kake da ka zagi ubana. Kake wannan gaigaye haka? Rana ta kwalle addu'a ake yi. Addu'a nake muku. Addu'a me? Allah sa ku a turbar. Wannan dalina. Ba aikin ba za ta je ba birni. Ai na gani. Nan kuɗin da take kakka maka kake cin daɗi kake abin nan ba daɗi kake ji kana sa maka albarka kai din. Ni ta taɓa kamun. Ɗata wata ta taɓa kamun ba ɗata. Malam ka ji tsoron Allah. To ni da wannan gaigayen wallahi kar ka yadda ka zage ni. Da na ga gaigaye kake neman zagi na kake ko? Wallahi kika sa can min kuɗi kamar biliyan 80 in ba na zage ki ba Allah ya tsina. Ai billahi allazi la ilaha illa huwa da a ce ni alkali ne abun ni a kawo min kai gaba na ka saci biliyan 100. Na rantsi da Allah sha zan maka a tobe ka tsiki dar abun da daga ni sai kai a kotun inda yake sabo reza. Shashawa za ka yi masa. Oh, hada aje mutum yana wayala ni da sa abin da zan bar. Yo ai alkalan ba mahaukata bane ba wa zai baka alkalanci ka je kai ta'asa a kotu. Kai daga wannan kin san aikin nake? Har da kike kuna cutan mutane. Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah
Allahu Allah shirya. Wannan fa. Oga wacce yarinyar? Ai gidan malam magaji. Duk ganin da nake mata dama yarsa ce. Mana ka san yarinya ba a nan garin tewayo ba. Birni aka gaita ta girma aka dai ta kauye. Za ka iya zuwa kai mata magana? Oga me zai hana ko ta kai shiga wuta ba yana shiga ba. Je ka tsayen mun da ita. An gama oga. Dan magajiya ne ke magana. Dan magaji ne ina ruwana. Ke saurara. Na tsiki san me kike yi. Da ki taba dan magajiya gare ki hankali. Mata ya gida. Dama ni ne na ce miki magana. Me yake siyarwa? Me idan ka ya gane maka? Kai saurara. Soyayya ba hauka bace. Kar kai wa rabin raina haka man kar in ka rikita ta ni za ka rikita. Ka bi ta a hankali mana. Sorry oga. Kina da bukata a yi miki juye ta nawa ce? Ba haka na zo yi ba. To akwai alamun kauna a tsakaninki da ni? Babu. Me yasa? Baka mun ba kawai, shi yasa. To me yasa ban miki ba? Ina da wanda nake so, wanda muke soyayya da shi. Ko dan kin ganni baki ne ai da daddare aka haifan shi yasa. To in ma da daddare aka haife ka, in ma da safe aka haife ka, ni duk wannan ba matsala ta bace. Ina da wanda nake. Kina da wanda kike so? Kwarai da gaske. To ni kuma idan ke ce kika yi min fa duk duniya ya za a yi? Tabbijan. Tun dare bai maka ba ka je ka samu wanda kake za ta so ka yi maleji da ita, amma gaskiya nan ba waje. Kamar yaya? To kiyan kika samu kamar ni ma ai kin riga kin more. Duba ki gani mana, kwalaban zaki kalla. Discouraging. Akwai kaya masaki. Kidan Allah dakata. Idan kika yi sa'a, kika samu wannan baki san waye shi ba. To wannan shine dan magajiya. Idan kika same shi a cikin garin nan, kin wuce reni. Kuma na so in tabbatar maki da cewar ko da mahaifinki ne ma ya maki laifi, mu kika gaya mana, za mu tattaki mu zo har gida, mu ja masa kunne. Saboda mai gida yana kaunar ki. Ka kyale ta za mu iya dukansa in ya taba ki babanku. Ku ji rashin arziki, babana ya min abu in so in gaya muku ku dake shi. Tabdijan. Tsaya ki ji. Amma ban ma cika ya ba kenan. Ai fi ki san wani abu ba saboda mu nuna muna kaunaki. Ko da baba ku ce ta miki wani abu ko tsawa kika ga abin da ta miki ba ta kyauta miki ba kawai ki gaya min zan iya marin baba ku. To kai kana marin baba ka kenan. So shekaran jiya ma sai da na ki je gida a baki labari. Magajiya nake ce mata. In ma na ce mata magajiya sai na yi mata ma ƙari da ya ne. Ba arziki awo a daka. Sai a ina. Ke? Kasan su irin wana fa yan wahala ne oga. Sun fi gane su dandali. Su je suna sa sama'atu su kuka akan titi sun fi gane mu wannan ba yan mutunci bane. Yasa ne tun da ka tawatara wani talauta ka ce maciji. Saboda dai ka ce a bi ta ne oga na bi ta ka san ni ba. To ai duk da hakan ba kyale ta zan yi ba. Saboda idan kaga kare yana shinshina takalmi akwai magana a ƙasa. Haka abin yake oga. Kana da labarin ruwa baya tsami banza? Oga labarin bai zo kaina ba. Kamar ya bai zo kanka ba. Ko ka fi gane kai ka je kai ciwa-ciwa yan dalodin. Shine lissafin da oga anan na kowa yau ne. Dubu. Kawai na fi gane in miƙa guda biyu a wani 2000 in zuba a jiya da ishe ni komai ni a ranar. Dama me yi? Kawai dan koko ne da kocin gari ya waye mu zo mu taya da mu haukarta. To ai baka ɗora shi ba ma kake karɓar kai kuɗin. Magajiya dan magajiya. Wai cinkilli ina za ka samu mana yar moni? Oga yar man nan tunda Sani mai kanti ya tashi ya koma can ƙasa. Yazo tana wahala yar mu yanzu. Ba inda kake ganin za ka samu mana ita ko da a filin holo ne? Za a samun ta a filin holo wani ɗanɗa. Gun ɗanɗa? Salamu alaikum. A kira shi ma. Wa alaikis salam. Waye tare ki anan? Dan magajiya ne. Dan magajiya me taimaka ka tare ta a hanya? Haka ta gaya ma? Ai sai ka bi ta har gidansu. Ka nuna soyayyar ka a gare ta. Idan ta amince shikenan. In ko bata ba amince ba ya za ka yi?
To yanzu laifi ne dan na tare ta a hanya na nuna ina ƙaunarta. To ka tare ta a hanya ka nuna kana ƙaunarta sai ka yi mata faɗa? Haka ake yi. Me kake nuna ni? Dan magajiya ba zan nuna ka ba. Waye kai ba dan magajiya bane wannan ne? In shine ni menene? Yarinya ce idan kana son ta je ka gidansu. Idan ta amince tana son ka shikenan. Wai anan har wani tattalin 'ya'yan naku kuke yi, 'ya'yan da kuke ɗora musu talla su shiga kango su shiga gona ba ku san darajar su ba sai yanzu ka san darajar 'yarka. Kai ka san wannan amma ni na san na ba ta tarbiyya. Kamar kai inda ba a baka tarbiyya ba amma ita na san na ba ta tarbiyya. Kai ne ba a ba tarbiyya ba ɗan lami. Dan magajiya dan lami kai tsaye ne. Kana da wani sunan da ya shige a gaya ma dan lami ne? Dan lami kai tsaye? Eh. Dan magajiya ni kake gaya wannan sunan? An gaya ma. Kuma wallahi ko yanzu na ƙara ganin ta a hanya sai na tare ta. Idan kana son yarka ka je ka killace ta ta daina yawon talla. Na kin killace ta ba zan killace ta ba. Ko zaka da kyan ne? Kai ko zaka da kyan? Kai da kan fifike zaka da sako ka da kyan mana. Allah malam saurara. A kyale shi. Na kin saurara ba zan saurara ba. Kyale shi. Kai ya kyale ni. Baba, idan Allah ka zo mu tafi wa'annan ba su da mutunci da kake ganin su biyu ba su da tarbiyya ka zo mu. Dan lami ne ba yi da tarbiyya. Magajiya. Dan lami mai kan kada. Da kike maganar ba mu da mutunci. Ba mu ne ba mu da mutunci ba. Dan lami mai kan kada. Shine ba yi da mutunci gashi nan. Dan lami mai kan kadangare. Babanki. Dan lami mai kan tsaka da shi kike. Ani ogara ka bani na bubbuke ta. Ka kyale ai da ragowar san a haka za mu mata san ta karfin tsiya. Dan lami mai kan kunkuru. Dan lami mai kan tsaka. Kuma ni dan magajiya ya ne. Zo mana. Zo. Kawai mu zuba to. Ko akwai wani bayani ne. Ka san ya zami? Za ka iya haura gidan karfe 3 dare ka ɗauko mana ita? Ga duk abin da ka ce sai na yi, ko ta kace in shiga sai na shiga. In babanku ne ya sa kafa? To babanmu kuma ba ce ba hannu da hannu ya ba da ni a hannunka ba. Kuma kaga ya kaka inda za ka zama ɗan adam na gari. Gaskiya babanku ya yi lissafi da ya kaka hannuna, saboda ya kaka hannuna don ka samu tarbiyya, ko? Kuma ina samu. Na gode. Na gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah. To. Wait, ku saurara. A saurara. Kar ku ɗauke shi. To. Ja da baya. Abin da ya sa na ce kar a ɗauke shi. Saboda kada a je a binne shi da hakkina ita fi layira ya riga ya zalunce ni. Aka ake so. Alhamdulillah. Amma Allah ya maka albarka. Amin. Ai ba a san wani ya tafi da haƙƙin wani. Ana cigitawa ba mai bin sa bashi ba wani mai haƙƙi a kansa to shine mu da muka ga shiru sai aka masa wanka kuma aka zo aka sallace shi za a kai shi. To an tattambaya a cikin garin bai da haƙƙin kowa aini yanzu gashi za a je a binne shi da haƙƙina. A to tunda Allah ya ka haka ai sai ka faɗi haƙƙinka. Ko in dai kana bin sa bashi ko wani abu ko kaya ka bashi ya cinye sai kai bayani ai. Ba kuɗi nake bin sa ba. To. Ba kaya na ya ci ba. To. Zalunta ta yi. Lokacin ina yaro. Muna faɗa ni da wani. Shine sai ya rike ni. Wancan kuma ya mare ni ya cije ni. Don haka ni ma kafin abin ne shi sai na gaggaure shi da mari sannan kuma in rama cizo na. Allahu akbar. Haba malam. Haba. Kai kamar yaya kuke mun kafin ta za a yi ba inna Allah ma asabirin. Allah yana tare da mai haƙuri in kai haƙuri tun da shi Allah ya masa rasuwa ka yafe masa Allah sai ya yafe ma kai ma. To yanzu akan ka zan rama marin kome da cizon kai da kake hakiki cewa an ka rama ma a kaina babu laifi. Gaskiya sai na da gawa. Gawa sai na ciji gawa mana gawar mana. To shikenan tunda baki yayi yawa baka san bakin wani ba saboda haka na riga na yafa cizon da ya mun
amma mari ko sai na rama. A faɗi hakuri ma. La ilaha illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Dama uku ya mun ko? Daya, biyu. Allah ya ji karran musulmi. Allah ya ji kan musulmi na ruwana. Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah. Masu jinyoyi muna roƙonka Allah dan rahamarka Allah ka ɗauke jinyar. Waɗanda 'ya'yansu ne ba lafiya Allah dan girmanka Allah ka ba su lafiya. Waɗanda a karan kansu ne Allah dan rahamarka Allah ka ba su lafiya. Waɗanda buƙatu ne matsala ce take damunsu Allah ba mai ɗauke matsala sai kai, ba mai biyan buƙata sai kai, ba mai share hawaye sai kai. Allah mun yi tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah dan rahamarka Allah ka biya buƙatar kowa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Allah ka biya buƙatar kowa dan rahamarka. Kamar yadda kowa da kowa ya sani, duk ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a ni da kaina ina Kano tsamiya babba da ikon Allah. Ranar Asabar da ranar Lahadi ina Jalingo jihar Taraba a nan bypass na Jaura Gana daidai CBN da ikon Allah. Ranar Litinin da kuma ranar Talata ina Adamawa a Jimeta a Numan Road kusa da gidan man Jasko da ikon Allah. Ranar Asabar da ranar Lahadi da kuma ranar Litinin akwai wakili na a Sokoto a nan gidan Igwai yana aiki ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin. Akwai wakili na a jihar Nasarawa a Shabu yana aiki ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin. Akwai wakili na Kwara a Ilorin daidai Kulanda Market zai yi aiki ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin a nan Ilorin in Allah ya yarda. Allah muna roƙonka don rahamarka. Allah muna roƙonka don san da muke wa Annabi Muhammadu. Ya Allah duk wanda yake zuwa gunnan Allah ka biya buƙatarsa. shirya mana dan magajiya.